Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo ga yadda zan nuna mana yadda za a yi downloading and installing GB WhatsApp. GB WhatsApp duk wanda nashi ya expire ya biyo ni ɗaya bayan ɗaya, ko ka san na wani ɗan uwanka ko ƴar uwanka ko na ƴar uwarki ko ɗan uwanki, to ku biyo ni ɗaya bayan ɗaya zan nuna muku yadda za a yi downloading kuma installing nashi normally ya fara aiki ba tare da komanka na cikin GB ɗin ya goge ba. Ku biyo ni ɗaya bayan ɗaya da Allah jama'a, ku danna mana alamar liking da subscribing saboda sabon abubuwa masu amfane mu gaba ɗaya a cikin wannan channel ɗin. So jama'a, abinda za ka yi, ka zo nan wajen sacin nan ka tabbatar kana da ko kina da Opera. Idan kana da Opera sai ka zo nan wajen sacin, bayan ka bude Operan ka, abinda za ka yi, GB da muke amfani da shi ɗin ka sa GB, sai ka sa WhatsApp Pro, sai ka sa download. Kar ku manta da Pro dala jama'a, saboda wanda muke amfani da shi yake bamu group a gefe, shi yana da Pro ne. Sai ka danna go kai sacin nashi. Bayan ya kawo wayan nan, kana gani yawanci wanda kuke ga fuskan nan ba shi bane, ka daga shi ka tabbatar ka zo nan wajen. Gashi nan in ka ga a cikin nan a kore ko green ne zan ce, a rubuce androidweb.com. Idan ka duba androidwebs.com nan, su ne asalin masu kamfanin GB ɗin. Sai ka danna ka yi clicking nan wajen na androidwebs.com ɗin. Shi ne asali GB mai kyau, yawa ga inda zai kawo ka. Jama'a, ka tabbatar ko ki tabbatar kana da Opera fa, don idan ka yi downloading nashi a cikin Chrome za su yanke wannan GB ɗin, ba zai installing ba. Shi yasa mutane suke ta shan wahala akan GB WhatsApp. So ka daga shi, gashi nan direct, akwai direct download, akwai Miro. Ka gan shi nan yana da 50 MB ne. Ka tabbatar kana da data a cikin wayanka kuma ka shiga Opera ka yi sacin GB WhatsApp. Idan a Chrome ne, kar ku manta, Chrome ko ka yi downloading nashi ba zai aiki ba. Ka danna direct download a nan cikin Operan ka jira shi. Idan ka jira shi ya kawo, ku tabbatar fa kowa yana da Operan nan. Idan ba Opera, ka ganin sun ɗan rike, bari mu yi sake try. Yawa jama'a, ku biyo ni nan, ga direct download ga Miro. Sai ka danna Miro. Saboda amfanin GB fa, kamfanonin man kishi suke da shi. Idan ka danna Miro ka jira shi ya kawo. GB nan yana da matukar amfani, irin group da muke da shi na su Pi group da wasu crypto da wasu abubuwa na wanda mun san yana amfani mu. So ka zo nan, abinda za ka yi, ga WhatsApp din nan, sai ka danna wannan arrow karamin nan na downloading. Ka jira shi ma ya yi loading. Idan bayan ya yi loading ne, ka jira shi, yawa ka ga nan ya rubuta your download is ready. Yawa sai ka zo nan wajen ka danna download ɗin, ka jira shi. Gashi nan ya fara. Ta ya za ka san cewa yana downloading, ko za ki san cewa yana downloading? Sai ka zo nan wajen alamun nan, sai ka zo ka danna. Idan ka danna, sai ka zo nan wajen downloads a ƙasan nan, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, za ka gan shi nan yana downloading. Gashi nan yana downloading, bari mu ɗan jira shi. Bayan ya yi downloading, mu nuna mana yadda za a yi installing nashi. To jama'a, bayan ya gama downloading, abinda za ka yi, kai ka danna kan abin nan tsakiyar nan ma kawai, ka danna installing. Ka danna installing kawai. Idan ka jira shi ka yi installing, idan ya gama installation, so kun gani abin da yake nunawa, ya riga ya gama installing. Yanzu da ne yake neman su update, yanzu baya neman update. Sai ya gama installation, sai ka danna open nan kawai ka shiga. Idan ka shiga, duk wani setting nakan da ka sani akan Opera ga su nan, ga group kala ga su Pi group da sauransu, ga su nan dai abubuwa masu mahimmanci wanda mutum zai shiga ya karanta a group nashi. Ga yanda mutum zai saukar da su status kala. So jama'a,
To ga yanda za a yi dai a yi downloading wannan abun, kar mutum ya bari ya wuce shi. Ku yi ƙoƙari da Allah jama'a, Allah dai ya taimaka, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Na gode, sai anjima.